wani yan fashi da makafi sun tsare su da shi da iyalinsa yana tuka mota zai tafiya, kawai sai yan fashi suka tsare su. Faka ya yi faki, fito suka ɗauko bindiga suka kewaye su, kawo kuɗi. Ya ce ka tsaya, ba shi ka harbe ni ba kuɗi kake so ba. Ya buɗe boot ya ba shi duk gudurin da yake ci, caji shi ya kwashe masa wayoyinsu da komai. Akwai matarsa a gaban mota, sai ɓarawan sai ya ce da shi, ya ce wa matar, ke fito. Ya ce ba ka ce baka kuɗi ba, na baka. To ita ko me za ka yi mata? Ai kuɗin nawa shine nata. Ya ce kwanciya zan yi da ita. Ya ce dan ubanka baka isa ba, ba bindiga ne a kanka ba, ko wuta ce a hannunka, ina tabbatar maka in ka taba min iyali ko ni ko kai, mutuwa kwaya ɗaya ce, zan rungume ka ne mu mutu tare. Ya ce in ka taba ta wallahi tallahi sai ka bar duniya.